Assalamu alaikum. Na ji maganganu da shugaban jam'iyya ya faɗa, a wanda ba su zo min da mamaki ba. In ka kalli irin yanda yake tafi da tsarin shugabancinsa. A gurguje ba tare da na ɗau lokacinka ba, ya shugaba. Ya kamata ka sani gaskiya ne ni musulmi ne kuma mai son karatu, amma zancen almajiri har sai na gama wannan harkar zan koma in je in fara neman karatu. A magana ku da kake cewa ina hagu ina dama, ni magana ta guda ɗaya ce, shine ya za a yi a gyara. Na yi wa kaina nasiha, na yi wa wanda ya kamata a ce na yi wa nasiha. Ba a sallama wa ɗan adam kowaye shi a ce duk maganar da ya faɗa daidai ce. A dole a ɗauki wacce take daidai, wacce ba daidai ba a ajiye masa a bassa. Don haka ya kamata ka sani cewa ba wanda ake yi wa biyayya a aiki ko da magana ido rufe sai mai kabari a Madina sallallahu alaihi wa sallama. Maganar kawai an bani kwamitin man fetur, ni dai na san watan jiya aka bani kwamitin man fetur. Kafin na zama kwamitin man fetur ko kafin na shiga wannan sanatan, shekara ta 12 a majalisar ƙasa, kuma a majalisar ƙasar na har na rike shugabanci a ciki na tsawon shekara 8. Ka bincika ka ji duk inda shugaba yake a waccan majalisar ta ƙasa ta tarayya ya fi sanata wanda yake ba ya cikin mutum 10 a wannan shugabancin. Haka protocol ɗin me ka koma ka je a sake gaya maka. Kuma kar ka manta ba yanzu na fara shiga wannan tsarin ba, har mai baiwa shugaban kasa shawara na yi a ofis ɗinsa da ID card ɗinsa, na yi duk abin da ya kamata na yi. Kuma da ya kamata ka kiyaye akan wannan maganar. Hagu da dama da kake ta cewa, ina sake jaddada maka, ya kamata ka gane cewa ni ba wanda na taba cewa wannan tsari na Kwankwasiyya bai bani gudunmuwa ba. Wannan tsari na Kwankwasiyya ya bani gudunmuwa, kuma na faɗa na sake faɗa. Kai ne da irinka da kuke cikin wannan gwamnatin saboda giyar mulki ba ku yadda na ba da gudunmuwa ba, amma kafin zaɓe kai ka sani duk da baka cikin wanda aka sa muka ringa zama muka ringa yin abin da muka yi har zuwa ƙarshe tukunna. Kowa mai hankali a Kano mai adalci ya san na ba da gudunmuwa ne ma, amma kai ne ba ku yadda na ba da gudunmuwa ba. Kuma ni in kai kana cewa wai ka ba mu gudunmuwa ko ka bani gudunmuwa, kai dawa ni da na ciyo local government ɗina, kai kuma ka kasa cin local government ɗinka, wanda in ma ba a tsari irin wannan ba ya za a ya ce wai an rike ka a matsayin shugaban jam'iyya. To shikenan inda ta taka aka bi da yanzu Abba baya gwamna, duk nasarar da Abba yake cewa ya samu da yanzu bai samu wannan nasarar ba. Kuma ni Abba fa shawara na bashi akan soyayya, haka shi ma Madugu shawara na bashi, wanda duk zai ce wai zai kalli kankanta, zai kalli soyayya ko zai kalli girma ko kiyayyar wanda ya bashi shawara, to wannan alama ce ta taɓewa, alama ce ta halaka, alama ce ta rashin arziki. Waɗanda da yawa sun yi irin wannan abun kuma sun halaka. Ina kira ga mai girma gwamna, ina kira ga jagora, wannan mutane ba alkhairi suke nema fa da ku ba, kuma na tabbatar ci gaba da sauraron shawarar irin waɗannan wallahi za ta jefa wannan harkar adana sani. In har za a ce shugaban jam'iyya da ya kamata ya ɗauke wannan nauyin ga baki ɗaya, duk abubuwa duk wanda ya ji ya yi tari ya kira shi ya zo ya zauna tare da shi ya bincika ya ji meye, ya kai ruwa ya kai mari har sai an warware matsala, amma wai shine zai koma gefe guda ya zama ɗan ma'abba. Duk abin da shugaba ya yi daidai, shi gani yake ma shugaba baya kuskure, yana cika bakin ya bada gudunmuwa bayan gudunmuwar da ya bayar a wancan zaben ba a ci ba, a wannan zaben ba a ci ba, in an zo wani zaben ba dole ya iya ci ba. Mu kuma da aka kira mu ko ake ganin an taimake mu, mu ne dai muka ciyo wannan zaben, kuma ƙididdiga tana nan. Kuma shugaban jam'iyya dai ya kamata a sani cewa ita fa wannan rayuwa Allah sai ya haɗa mu gaba ɗaya ya tambaye mu, kuma duk wanda yake aka zaɓa ko aka naɗa to ya guji irin su Dungurawa wanda ba sa neman mu da alkhairi, kullun ziga mu suke yi cewa duk abin da muka yi mun yi daidai, in mun gama kuma su ne wanda za su zo suna dariya suna cewa dama sun faɗa. Allah ya raba mu da irin wannan wanda suke kallon masoya ne su, amma babu soyayya a cikin abin da suke yi, domin duk mai umartar ka da barna wanda ba zai ce ka gyara ba makiyinka ne. Na ce jagora ka kiyaye, ka duba abin da ke faruwa ƙasan nan kake nema ka gyara. Haka Abba, akwai abubuwa da yawa da ya kamata a zauna a duba su a gyara. In dai wannan ita ce ɓaci, in dai wannan shine